كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين، إن من يسون الدين المسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya nufe mu da ci gaba da wannan tafsiri na Al-Qur'ani mai girma yammacin Ramadan 4 ga wata Hijiran manzon Allah shekara 1444 ina addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka mai yawa azumin Ramadan wata ne da Allah subhanahu wata'ala yakan sauko da rahamarsa da falalansa ya lullube bayansa waɗanda suke yin azumi shi yasa a wannan wata aka sauko da Al-Qur'ani mai girma karanta Qur'ani a saurari fassararsa yana ɗaya daga cikin raya wannan wata mai albarka abu ne kuma ana azumi don ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala to duk mai azumi kada ya manta da wani falala babba wanda shine bambancin azumi na al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummomin da ba wannan al'umma bane yahudu da nasara Kiristoci suna azumi. Yahudawa suna azumi. Kun san bambancin azumin su da namu? Yin sahur. Yin sahur cin abinci kafin alfijir ya keto akwai albarka. Don haka koda baka iya cin komai. Ko ruwa ka tashi ka sha. Idan ka sha kayi koyi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace bambancin azumin al'umman musulmi da na yahudawa da nasara shine sahur Allah da mala'ikunsa suna yin addu'a ga masu yin sahur
haka ya koyan wa musulmai akwai albarka cikin yin sahur kuma zai taimaka maka wurin samun karfi na yin azumi a farkon yini alhamdulillah mun dace yau a majalisin mu akwai babban bako professor kuma chief medical director wato CMD na babban asibitin nan na ABU Zaria dake Shika professor barka da zuwa saboda haka kun ga an ce professor Shehin Malami mai digirdigir har da digirdigir don haka kuma akan kiwon lafiya don haka kenan wannan yana karantar da mu fa'idan cin abinci lokacin da mutum ya danci wani abu ko da kankani ne shi yasa manzo Allah ya ce madalla da sahur na mu'mini ya zamanto